akwai magana cikin raina, akwai zance a bakina, akwai hange idanuna, ina nazarin tunanina, amma na kasa in gano Allah a cikin bayanaina. Tafakkuri bai gane komai ba, shiru bata san hakan ne ba, magana bata aika sako ba, kalma bata juya yare ba, yanayi bai sauya komai ba, natsuwa bata saye kayu ba, rayuwa bata raya rai san ba, mutuwa bata kashe kowa ba, samuwa bata fara farko ba, ƙarshe bata zo da ƙarshe ba, aiki bai aika aike ba, ba kage alif da lallan ba, bata kago kanta samsam ba, in kaukakarta an kai waye zai yi ta ku gane zance na, kuma ba ita ta yi kanta ba, tun ba akwai ta ba wai ba. Mai magana a raina ba zan so in ki faɗi da baki ba, ko na jazaba su duki ba za ya bari na fitar da zance ba. Ke ƙara nana ta kai shi guri ɗaya bai wuce nan ba, nazari a cikin halitta ba aya a gana hakikani ba, ruhi ya sa ya zati sufa ce ta bayyana shi ba wai ba, babu abin da ba aini yake nufi ba, ko da bayanai na halara ce ke ta aiki take fito ma'anar misalai na, kowa ka gani da sakon shi aike ne daga shi tunani na, sakon in ya iso sai a karba ba a gane waye ba. Aka yoni cikin mabba na rayu cikin ta na tashi ba wai ba, na samu cikar muradi a kun ya kun aka ganni ba ni ba, sirri ya boye sirri ashe nuni yayi bai zata san ba, zahiri ko tana ta nuna kanta ashe bata nuna komai ba. Mai magana zan so ni faɗi da baki ba, wani ta zaba su ba za ya bari ta fitar da zance. Alamomi suna nuna rai da jiki sun samu daidaito, halara ta tabbata a cikinsu amma daina kokonto, ta raya jikin da ruhin take juya su a yalla ta kudurto, ruhi ya karbi sako ya bawa jiki ba zai ki karba ba, musawwir ke ta jujjuya al'amuran shaƙi gani tsura, mutum aljan da dabba tsuntsu da duka abin da ya saura, halara ke nuna kanta cikin saƙiƙa ba batun gyara, komai na nuna Allahu ne daga raina ba a baki ba. Ya hadara bayyane amma kuma sam hangen mu bai kai ba, muna ta tafakkuri amma ganewar tamu bata zo ba, mun rayu cikin sani har ilimin ma bai gane komai ba, a cikin yanayin shiru ko bayani nafsu take bidar tuba.